tashi ki je ki sanyo. Rake bana ta yi kasuwa, Allah ka ƙaro mana kasuwar rake. Allah mun gode maka ya Allah. Rake ya yi zaƙi. Gaskiya da alamun raken da zai zaki. Na lokacin zo. A yanka mun na 20. Na 20 kawai. Na 20. To na kuɗin. Gasu. A to. Ni da na kawo ka abun arziki. To ai kenan ba to da kawo da na zai yin wayo. Zan gudu? Ai wannan abin ne ai. Abin da ba gudu wannan ba wannan harka. Ai a hankali. Wai ne? Me yake faruwa? Wai da kanka naka da. To me? An ga mai kwani kan kasa waya rike ta. Ba ya kawo kai na ba hankali ka kawo wannan wata gilas din mudubin kallo ka ce wani Ba ka gani. Wannan na gilas din mudubin kallo? To da ne menene? Ba ka gani to. Wannan wayar har shugaban kasa za ka gani a cikin ta. Gariya kake yi ko? Ni ne nake maka gariya?